sisa ne kuma inyas ne kaiwa ya kai ka dace matsayin da Allah ya baka shewa wanda zai yi kushe inda batun gaskiya ne hali sisa kun yi zace sai di ali sisi sisa makurar mukamai ba ja da lamarinka dan shaklawal bara'u ba sai di ali sisi sisa makurar mukamai ba a ja da lamarinka dan shaklawal bara'u ba sai di ali sisi sisa makurar mukamai ba ja da lamarinka dan shaklawal bara'u ba sai di ali sisi ya wanda yayi zati yayi sifa a cikin mutane shi yayi mantuwa yayi tuni shi kuma al'alim ne ya wanda yayi mai gani yayi makaho cikin mutane shi ke haka kadirin ne komai huwa rabbuka limanni kai ka ce mu roka gare ka ka yarda na tsara mai tukana sisa makurar mukamai ba ja da lamarinka dan shaklawal bara'u ba sai di ali sisi ya rabu kara siragun sai kaunu minamina wannan da shi dai ya zo har ba da ku kai batu nufina sai diluju samuwar komai kai ne silar zuwana ni kai ne kawai nufina sa a sahabu ginshigina a ciki ka sa shurrafa ujunin girma su so ganana sisa makurar mukamai ba ja da lamarinka dan shaklawal bara'u ba sai di ali sisi ya mai tsarewa tsare ni da don shari kaban kulawa tushe ginin makiya wanda suka yi karyayo dagawa ta harusa duka makircin makiyanmu ya yi gushewa kowa ya kanmu bai isowa salifi su dinga zuwa dan jawara dan salatul fati karbi addu'a na karbi addu'a na ba ja da lamarinka dan shaklawal bara'u ba sai di ali sisi jalayya Ahmadu faruwar mabara zake ma'arif ya Ahmadu Isa kai yake ishara kai ne madubin ta masu ni mana ita ce ta zama bara rani dole ka ga kura ina na ma jikin su bara duk wanda bai dairar kashe bai gane zantukana sisa makurar mukamai ba ja da lamarinka dan shaklawal bara'u ba sai di ali sisi ya fatul kair bara makai ne shugaban masoya kofar kace yau kadai buɗe zuwa sai dilbariya kai ne hakikar masoyin annabu dole ya biyayya a gare ka ake zuwa a boya cikin bawo a riski kwaya mahadi ashe za ya zo a cikin faidar ka ne nufina sisa makurar mukamai ba ja da lamarinka dan shaklawal bara'u ba sai di ali sisi baban fadila garan kai ne ka zamo abin rigewa wallahi yau duk abin da na farta kai kake zubawa harshen ka ne ka saka a jikina inuwar bakewa a garan kai ne abin rigewa tilas a gare ka mai yabawa baba shehi sai ti kusa hannun ka ka kara da fakaina sisa makurar mukamai ba ja da lamarinka dan shaklawal bara'u ba sai di ali sisi
ne kuma in yas ne kaiwa ya kai ka dace matsayin da Allah ya baka shewa wanda zai yi kushe in dai batun gaskiya ne halisi sabon yi zarce dole da ko ake kudance abi ku kawai a samu dace duk wanda zai je ashe sai ya zo gunku ya tsugunna Sisa makurar mukamai ba ja da lamuranka dan shaklawul bara'u baba sayyidi ali sosai yaya baba ga shaga baya wallahi da ku ne kuma ya samu kun zama budi da ku ne bai rama ashe ta samu baba sayyidi duka wanda ya samu kwarai da ku ya samu ku ne ludubin mu dukanmu kan alkairai kuke a samu tilas na gaishe ka sisa dan ka zama ne shakina ka sisa ba da lamuranka dan shaklawul bara'u baba sayyidi ali sosai da Allah da annabi ne ba wai da duniya ba ka tsaya kan gwada bambara ma ba wai na shagala ba bisa gare ka sai dini ba zan daina baituka ba jirgi ka wuce wutar ba ko aka wa mara ba mai rabo ashe sisa shi ne zai yi Sisa makurar mukamai ba ja da lamuranka dan shaklawul bara'u baba sayyidi ali sosai sisa makurar mukamai ba a ja da lamuranka dan shaklawal bara'u baba sayyidi ali sosai Sisa makurar mukamai ba ja da lamuranka dan shaklawul bara'u baba sayyidi ali sosai saidi da an ganka an sadu da komai na irinka kyau ne ya zama isminka da zati shi ya zama sifarka babu wani kai ɗaya ne alakan nisa kan ragarka dan sunna ashe ka sanka dan iska yake gudunka dan sai da na fusisa a yau ka zama girbulana Sisa makurar mukamai ba ja da lamuranka dan shaklawul bara'u baba sayyidi ali sosai ni kamar lalal shehu na sha a cikin san kana yi maye duk wanda ya so ka ba shakka ya so barhama baye dan na ji hausa sun ambaci gamba dogoron tawaye ka zo mana zahiri da boye yau lawal gashi nan a raye komai baki cikin tanda makiya sai ba mace waina Sisa makurar mukamai ba ja da lamuranka dan shaklawul bara'u baba sayyidi ali sosai baban habibu kai ka zo halar farko ka zo ta karshe duk matsayin mai mukami to a gaban ka zai dukurshe duk wanda ya ja da kai baba na dole yin baje shi kai ne ka zama suturar shi halin sai sako wuce shi ya doga abdulhamir sai na san ka har a raina Sisa makurar mukamai ba ja da lamuranka dan shaklawul bara'u baba sayyidi ali sosai yaya ajiya ta maula ya shewa san matsayin ka ban sani ba dan sisa ka zama zatil kullu zai ke yin fadi ba bannin mazahir har da kayi ku bakar rage ba a da kayi ku sisa bai tsaya ba har sa ku da ma haku ku duba sisa ka zamo dan ku kai ne da ku Sisa makurar mukamai ba ja da lamuranka dan shaklawul bara'u baba sayyidi ali sosai dan masoya
yau kai ne ka zama kiblar mu, siffar ka ce ma ashe asalin siffa ta jikunan mu, soyuwa da kai har ta kai sunan ka da shi ake kiran mu kai ne kawai nufin mu, kai ne buya da bayyanar mu, dan wa gurin saidi malam bare kana a raina. Ba ja da lamuranka dan shaklawul bara'u baba sayyidi Ali sisi. Jika ga kalamul buyut banga kamar ka a da'ira ba, tabbas kwarai ismilin zane ne ba zan rufe ba, ka zo a jika amma kai da ne mun yi mamara ba, sauko bai zama makara ba, tun farko shewu kai na zaba, yammaci da kai ne cikar nasara kai ne abin rubuna. Sisa makurar mukamai ba ja da lamuranka dan shaklawul bara'u baba sayyidi Ali sisi. Sutura ga isa ka wallahi da kai da yake fari, ya zabi kaunar ka kan komai shi yasa ya bar garari, shi yasa ya zamto direban ka cikin kauyuka da gari, sa tsaya mai al'amuransa ya sa nufi a hannuwansa, malam isa ka sisai na kaunar kararena. Sisa makurar mukamai ba ja da lamuranka dan shaklawul bara'u baba sayyidi Ali sisi. Yaya ga shehu tijjani a komai kai kake tsaya me, duk yanayin da na fada yau kai ne kake kawar me, kaunar da nake wa shewa sai shi sa kake tsaya min da fai kullum kake tunani, na gode abin da kai ne, fatan mu Allah ya ja kwanaka uba ga zara nana. Sisa makurar mukamai ba ja da lamuranka dan shaklawul bara'u baba sayyidi Ali sisi. In shehu bara mu dan girman saka mini wata kyauta, wata baka baiwa wani na baka ban sisa ya rigita, domin jinin shehu wanda yake a jikin ka karkamanta sakar na gushe a taifiyata, in yi wa rijalurata, maula ya dan darajar diwanin shehu garkuwana. Sisa makurar mukamai ba ja da lamuranka dan shaklawul bara'u baba sayyidi Ali sisi. Ya shaidan daraja ta aliyu sai sayin yi zace, don martabar saurin ka da na so abu ya kasance, to kullukan da aka yi mana dan ya fati si sakwance, in zama abin kwatance, komai ya zamo a wuce, dan sai da na fi mahaifiyar ka kara jama'ana, kara jama'ana. Sisa makurar mukamai ba a ja da lamuranka dan shaklawal bara'u baba sayyidi